الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يومنا 20 ko da 20 ne daidai ko 20 ga watan safar hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443 wanda kuma ya daidai da 28 ga watan tara miladiya 2021 Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan risala wato sharhu fadlul islam wanda mun dan tafi ciki da dama, kuma satin da ya wuce mun yi magana akan abin da malam yake cewa qala al musannif rahimahullahu ta'ala babi qaulillahi ta'ala ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi ibrahima, wanda an yi bayani akai ila qaulihi wa ma kana min al mushrikin. To yau sharhi zamu yi ko an yi bayanin matanin da malam ya kawo ga sharhin waɗannan maganganu da dalilansu. Wa zakara al-musannif rahimahullahu ta'ala li tahqiqi maqsudi tarjama ay khamsata adilla. Malam rahimahullahu ta'ala saboda tabbatar da wannan tarjama da yayi, wannan babi da yayi, ya kawo dalilai har guda biyar. Fa dalilul awwal, dalili na farko shine qauluhu ta'ala ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi ibrahima, ya kuma abota littafi da mimmi kuke kafa hujja da annabi ibrahim, kuna cewa ku mabiyansa ne, 'ya'yansa ne, zuri'arsa ne, bayan kuma kun riga kun bar abin da ya zo da shi. Domin alaka ita ce alaka addini ba alaka jini ba. Idan dai har ya kasance addini ya raba, to alaka ta jini ba za ta yi amfani ba. Shi yasa idan an je lahira, mun sha magana na mirara wa tikraran, farkon abin da za a yi rana ce da Allah zai ce al-yawma ada'ul ansaba wa arfa'u nasabi. Yau za a yanke duk wata alaka da kake da ita da wani ko da wasu, kawai ajiye ta, sai alakan mutum tsakanin shi da Allah. To alaka ta tsakani da Allah kuwa, Allah bai da alaka da wani daga cikin bayinsa, sai ta maganan shi rabbu ne, mu kuma bayinsa ne. don haka haƙƙinsa mu bauta masa, kada mu haɗa shi da kowa. Shi kuma ya wajabta ma kanshi, in dai muka bauta mai ba mu haɗa shi da kowa ba, to ya wajabta ma kanshi, shi kuma zai ba mu rahamarsa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tambayi Mu'az bin Jabal, ya ce masa menene haƙƙin Allah akan bayinsa, menene haƙƙin bayi akan Allah? Ya ce Allah da manzansa su suka sani. Ya ce to haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta mai shi kadai, kada su haɗa shi da kowa. Su kuma bayi haƙƙinsu a wurin Allah, in suka mai haka to ya wajabta maka shi zai ba su rahama, nisantar da su daga wuta su shiga aljanna. Shikenan magana ko ta ƙare. Da haka waɗannan abubuwa su ne gayatu ahammiya. Kada mutum ya kalli alaƙar shi da wani, alaƙan nan in dai alaƙa ake kallo da ƙarfin alaƙa, ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da diyarsa, wadda wata rana har sai da ya ce Fatima kaman tsoka ce fa a jikin shi, wani yanki ne na jikinsa. Ya ce in an faranta mata rai, an faranta man rai, duk wanda ya bata mata rai ya bata man rai. Amma fa ku duba, duk da haka nan da aka zo aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin, sai ya gaya masu, ya kira dangin nan, na kira kowa, har ya kai ga Fatima. Ya ce ya Fatima binti Muhammad, ya Fatima diyata, salimin ne min mali, roƙi duk abin da zaki tambaya na dukiyata in baki, amma wa amali, amma ki aiki tukuru, fa inni la uguni anki min Allah shay'a. A ranar lahira ba zan maki komai ba. Yanzu dai a nan duniya duk abin da zaki roƙa na dukiyata roƙi in baki, amma a lahira ba zan maki komai ba, ki aiki tukuru. Kada mutane su zo ranar lahira suna cewa sun zo da aiki, ke ki taho kina cewa diyata ce ke, ba zan maki komai ba. To ku auna wannan magana, ai shine karshe. So da haka kowa ya iya abin da zai iya yi, kuma mutum ya ta roƙon Allah ya bashi sabati da istiqama.
kullum kai ta'adda Allah ya baka sabati da istiqama. Ba masifar da ta kai yawa mutum ya bar gidan nan ba shi da addini. In mutum ya je lahira ba addini na ya shiga uku. Dan ba wani abu da zai warware matsalar shi babu shi, kowane irin abu ne babu shi. Matsayi ne, dangantaka ne, dan wane ne, daga ina ya fito, kabilarsa, balarabe ne, ko shi wane ne, ba abin da zai warware matsala a lahira sai bin Allah, addini shi kadai. Ya fito ko? Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjama, abinda mala yake nufi da wannan manufan wannan tarjaman, an yahuda wan nasara, wato yahudawa da kiristoci lamma tafarraqu wa ikhtalafu, yayin da suka rarraba suka sassaba, raghibu an millati Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai suka kauce. Ranar na yi muku bayani a nan cewa idan aka ce ragiba fi, to ya yi kenan, yana kwaɗayi ya aikata, amma ragiba an, to ya bar abin kenan, ya kyamaci abin yaƙi. An korewa take, ina fata an gane. Shi yasa za ku ga wasu malamai da suka yi magana, aka yi maganar shaidan da ya maganar cewa yana ta gaba gare su, min bayni aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Wasu sai suka fassara suka ce an shama'ilihim, an aymanihim wa an shama'ilihim, aka ce bai iya zuwa ta wurin. Aka ce saboda mala'iku na dama, mala'iku na hagu. Wannan a wata fassara ko wanda suka ce haka, da aka ce shi shaidan yana nan, yana ta gaba yana ta baya, sai aka ce to wannan an aimanihim wa an shama'ilihim bai iya zuwa nan, saboda nan akwai mala'ika, nan akwai mala'ika. To me yasa ba a ce min fawqihim kuma min tahtihim ba, sai aka ce wa min fawq, can kuma sama. Allah tabaraka wa ta'ala ya tara nan ga mala'iku, wa ƙasa kuma shi kuma taurin kai gare, girman kai gare, bai yiwa ƙasa, shi shedan bai yadda ya ƙasa. Aka kawo waɗannan hudu, kuka dibi za ku gani cikin Radul Azhan a cikin suratul A'raf, malam ya kawo wannan fassara, ya ce akwai ga waɗanda suka fassara akan haka cewa shaidan bai iya ta kawai yana zuwa ne ta gaba ko ta baya ya halaka mutum, amma ta gefen dama ko ta gefen hagu bai iya zuwa, saboda akwai mala'iku a gefen dama a gefen hagu. Ta sama bai yiwa wani ya shiga tsakanin Allah da bayansa, fa huwal qahiru fawqa ibadi, ba huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Aka ce huwal qahir, yana sama da bayansa, ba wani sama da shi, saboda yana kan al'arshi. To ba wata halitta kuma daga al'arshi ta yi sama, babu ita. Duk wata halitta ta Allah ƙasa take da al'arshi, saboda haka duk abin da ke ƙasan al'arshi halitta Allah ce, bawan Allah ne. To kuma ba mai iya zuwa saman al'arshi, saboda Allah ya daidaita kan nan, ba mai iya zuwa wannan saman shi ma ya je sama irin wannan, abadan ba zai yi ba. To sannan sai aka ce to kaga wannan kenan. Ƙasa kuma shi kuma girman kai bai yadda shi kuma ya zo ƙasa, to saboda haka sai a tare nan wani, an tare can, an tare can, an tare nan. Ya fito ko? Na gaya muku inda za a samu, kada ka je ka faɗi wani wuri sai ba su taɓa ji ba, yana nan ba su karanta ba ne. Cikin Radul Azhan na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, idan ka je cikin suratul A'raf, wajen da ya fassara akan waɗannan ayoyin, zaka ji ya kawo waɗancan ya kuma kawo wannan, cewa akwai wanda suke ganin ga fassarar sunan shaidan ba zai zo ta dama ba, ba zai zo ta hagu ba saboda mala'iku, ba zai zo ta sama ba saboda abun nan ba. To kuma da aka ce huwal qahir, wannan huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ibn al-Qayyim cikin Tariqul Hijratain nashi yace al batin ana nufin ba a shiga tsakanin shi da wata halitta, ba wani wanda ke tare shi tsakanin halitta, da haka bai bari ba a shiga tsakanin shi da halitta, huwal batin. Ya fito ko? To wannan dai shine wallahu a'lam. Saboda haka ala ayyata halin dai to ita neman tsari dai daga shedan kam shedan ne. To su waɗannan aka ce sun kau da kai, waqtalafu ay raghibu an millati Ibrahim alayhi salam, wa mithluhum al-mukhtalifuna fi hadhihi al-umma min ahli al-bid'ah. To kuma kwatankwacin su waɗancan su ne su kuma waɗanda suka saba cikin waɗannan al'umma 'yan bid'a. Tunda kaga su 'yan bid'an nan sai fa da suka yi kwaba, shi yasa Ibnul Qayyim yake ce masu shaqahat. Idan ka duba cikin Madarijus Salikin yana cewa suna da shaqahatu, kwashe-kwashen 'yan sufiyan nan, malam abun ha akwai rashin hankali. Domin Ibnu Arabi al-Hatami da muka yi magana ran nan kan shi ko cikin ranar Juma'a ne, ai ku ba ku nan, wasu suna nan ne ranar Juma'a.
in zo wurin kawai kai shiru ka su koyar da kai ba ka san ba ka nan in ka gane ba gane ba kawai a tafi haka ko ran juma'a da muka karanta wancan a tariqatu tijaniya ai da aka zo wurin an yi magana ibnu arabi al-hatimi shi da yake maganan wannan abu to shi shine yace sufa waliyai ne sun kai marhaba irin ta kutubaniya su kutubawa ne manya-manyan jigajigai ne ta yadda ba a yin abu a duniya ko a ina sai in an tuntube su duk abin da ake yi da saninsu in za a yi ruwa da izininsu in ba za a yi ba da izininsu sai an tambaye su ana so a yi ma mutanen duniya ruwa ya kuka gani kutubawa su ce ya kamata sai a yi in ko bai kamata ba su ce kada yi ya fito sai ƙarshe ya ƙara kwaɓota ya ce sukan zo ma in abu ya yi ƙamari to ni ban san da ya ƙamari yake na ya tsanani ko yawwa in abu ya cuɗe ya caku abu ya lalace ko to sai a kira su mitin kamar yadda ka gani nan gwamnati na kiran gwamnoni in abu ya lalace ko a kira su ya ce su kiransu ake mitin su ma sai a kira su mitin su je sama to inda zai kwaban babbai banda ma zuwa saman sai ce idan suka je al'arshi to wai saboda kada a danne su wajen ra'ayi su ma sai su kafa tantunansu a al'arshi su kafa nasu tantin don kada Allah ya danne su da ra'ayi in an ce kaza suka ce a'a sai ce to ai dunnin to su ma sai su yi tantinsu sai su yi tantinsu su ma a sama akan al'arshi wai sai su kafa tantunansu su ma su zauna saboda a yi shawara da su abinda suka yadda za a yi wanda ba su yadda ba kuma aka yi gardama mai tsamari dama suna da masaukinsu to sai dai ba san waye mai al'arshin ba kuma daga nan ƙa'ina wai yanzu a to ba ga mabiyansu nan kuma sun yadda ba sun mutu din amma ba ga mabiyansu nan ba har yanzu suna cewa su ne waliyul khatamin rabbani baka ji ba ana magana suna cewa su ne shi fa shine alwali cikin wali shine khatamur rabbani ya kai kololuwan marhaba kutubaniya zaka ji abin kamar su amma ba suna ta bi ba shi suna cewa shine karshen waliyai shine babban abun nan dan haka ya faɗi wannan maganganun kuma suka yadda yace za su je sama ne su kafa tantin su daban su yi ayi maganganun da za a yi mitin mai zafi amma da wurin masaukin su in an bata ma dai suna da masauki an gama su dawo taura kuma ka ce ina muka gani inda muka gani ka zo ka karanta wancan littafin Tuhfatus Saniya na Dr. Dahiru Mai Gari za ka gani inda ya ce su kiransu ake su je ma mitin kuma ba gashi nan ma cikin wannan din da na faɗi har sun ji magana ya ce shi fa ba wani maganan ma menene addini kawai addini shine abin da kake so ya ce su wata rana su je yaumun suka ce mar'a li ghazalatin wata rana za su je ne kawai inda ake samun inda bareyi ke kiyo ba barewa yake nufi ba malam sani da ya ce inda barewa ke kiyo yana nufin inda 'yan mata ke wasa to wata rana ya ce wata rana su gidan 'yan mata kawai za su je ala kiɗi suna rawan molo suna rawa ya ce wata rana in suka ga dama sai su tafi synagogue inda yahudu ke bauta ya ce wata rana kuma in suka ga dama sai su juyo sai su tafi baiti ɗakin ka'aba su je can kuma inda da suka ga dama wata rana in suka ga dama su cafki a taura su karanta wata rana in suka ga dama su cafki ƙur'ani su karanta ya ce su kawai wannan ko ina daidai ne kawai wurinsu saboda shi dan wahadatul wujudi ne shi ma Allah ne ya riga ya faɗi ya ce komi ma Allah ne su ɗin ma Allah ne to saboda haka wa zai sa wani umarni shi ne ya yi magana ya ce al'abdu rabbu war rabbu abdu ya laita shi'iri manil mu'abbad ya ce bawa Allah ne Allah kuma shi ma bawa ne bawa ya zama Allah ya zama bawa ya ce to kai tun tunanin shi to yanzu wa zai sa wani aiki wa zai sa wani aiki wa zai sa wani bauta Hallaj ya koma ya ce shi komi ma Allah ne ya ce wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna ya ce da alade da kare ma duk abin bautarsu ne su saboda komi Allah ne
ya ce shi ma kanshi ya ce ma fil jubba illallah, yanzu ma da kuke gani ba kowa cikin rigan nan face Allah ne a cikin riga. To za mu ji yadda ibnul qayyim ya yi kace-kace da su a nuniya ɗaya bayan ɗaya, ya ce mahaukatan banza, yanzu kai Allah ne, matakka ma Allah ce, to da kai da ita wane ne zai abu na din wani? Ya ce waɗannan mahaukata ne. Yana nan gaba za ku gani cikin nuniya, sai mun shiga a yanzu mukaddima ake yi, ba a fara kiran kowa ba a fara kiran kowa, mukaddima ake ta yi yanzu, ya yi shiga cikin littafin saka yi su ɗaya bayan ɗaya bi su. Ibnu Saba'in Hallaj ne shi, Ibnu Arabi Al-Hati, kowa hadda tarihin inda aka haifai da garinsu da kuma gidan tsiyar da ya fito, kowa da gidan shi na kowa sosai. Ai in an zo kowane daga inda ya fara faɗin kowa, ai duk wanda zai fara faɗi farko sai ya kai shi har bango, sai ka san shi kowane ne. Ai bayaninsa da gidansu da inda ya fito da inda ya halaka, in ma dama iyayen shi halakakku ne suka haihu mana shi, suka haihu mana bala'i, ai duk sai an yi bayani tukuna. To daga nan ne in ya ci gaba da kawo shi ba sai ya ta maimaita ma mutum da ya gaya ma asalinsa. Amma duk wanda za a fara kiran shi nan gaba, in muka zo kansu sai kaji kowa, sai kaji yadda ya fito, inda ya fito, da gidan da ya fito, da shugabansu ma wanda ya ja shi har ya shiga cikin wannan masifa, duk zai bayani a kai. Shi yasa wanda bai da littafin kawai kama nema, ko kuma mutum ya ta photocopy har zuwa lokacin da za a abin nan ba. Ta wannan shine abin nan ɗinsu ya fito ko? To da haka wannan shine abin nan ɗinsu. To haka aka samu yan bid'a, su ne yan bid'a da ake magana nan. Fa innahum bima sana'u, wai ba bid'a in an zo ana maganan irin wannan bid'a faƙatuwa, ba ana maganan wani yan ƙananan abubuwa, jigajigan abubuwan da sun ma fitar da mutane, wanda za su san an je lahira ma sai an ɗebe su an fitar da su daga al'umma annabi, su ake magana nan. Waɗannan sun yi nisa wajen ɓanna, to sai suka kwaikwayi yahudu. Kwaikwayon yahudu ne, kwaikwayon kiristoci ne, ƙirƙiro abu in ma dai da ilimi a bison rai, to an kwaikwayi yahudu. In ma kuma mutum ya yi cikin jahilci bai sani ba, ya kwaikwayi kiristoci, saboda su ne waɗannan. fa innahum bima sana'u ay yakaduna yarghabuna an hadha ad-din, su saboda abin da suke aikatawa sun yi kusa su ma suna daina kwaɗayin wannan addini. Yarghabuna an hadha ad-din, to sun fita kenan, ba su kwaɗayi. faman hadha al-yahud wan nasara, wanda duk ya kwaikwayi yahudawa da kiristawa, shine ya hadha, yani shakalahum wa wafaqahum, duk wanda ya kwaikwaye su yayi kama da su, yayi daidai da su, fi tafarruqihim, wajen rarrabuwan su, hadahum fil khuruj an millatil islam, to ya kwaikwaye su ne wajen fita daga aqidan musulunci. Ya fito ko? Saboda haka mummunan abun nan ne. Ya fito? Wa dalilu thani, hujja ta biyu, qauluhu ta'ala wa man yarghabu an millati ibrahima illa man safiha nafsa, babu wanda zai kau da kai daga aqida annabi Ibrahim sai wanda ya mai da kai shi wawa, wanda ya asara ta duniya da ta lahira. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjama fi qawlihi illa man safiha nafsa, sai wanda ya mai da kai shi wawa. Farraghibuna an millati Ibrahim lahum hazzun min as-safahi, dan haka duk wanda ya kau da kai daga aqida annabi Ibrahim to yana da kaso babba na wawanci, shi wawa ne. Da ba da haka nan ba da ba zai wasa da wannan aqida ba, zai rike ta ya kankame ta har zuwa mutuwa. Shi yasa muke roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu sabati da istiqama, kuma kullum mutum ya rika addu'a. Muna maimaita maganar nan saboda gayatu ahammiya. Akwai sulbiya, abun nan, hanyar nan akwai santsi, matukar santsi, nan da nan mutum zai zame. Saboda ku duba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun nasi yaghdu, dukkan mutane sukan yi sammako, fa ba'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Mutane sukan yi sammako su sai da kansu, akwai mai yanto kanshi, akwai mai halaka kanshi. Za a yi safiya mutum yana cikin addini, in ba a yi sa'a ba zuwa yamma ya fita. Za a iya yin yammaci mutum yana cikin addini, in ba a yi sa'a ba zuwa safiya ya fita. Sulɓi ne akan abun ba ƙarami ba. Shi ɗan kuma ya riga ya tare ko'ina, shi dai yana nan yana fisga, yana son sai ya fisge mutane daga kan wannan hanya. Shi yasa mai ala'ayi halin ta
yace mana kullun ka rika yin addu'a Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qalbi ala ta'atika kai wannan in ka tashi da safe Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa an a'lam wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lam saboda kada mutun yayi shirka kuma ga wannan zamiya ga wannan hadarin malam mai karfi ne ana ja ta nan ana ja ta nan wannasu ai saboda haka wannasu fihi mustaqillun wa mustakthirun mutane a wannan bangaren akwai waɗanda suke yi kaɗan akwai wanda suke yi da yawa wajen abun nan ɗin wajen karkacewa wa min a'zamin raghabati anil hanafiyyati alwaqi'a albid'a yana daga cikin mafi girma ko ai wannan a'zamur raghabati anil hanafiyya mawaqa'atul bid'a yana daga cikin mafi girma kwaɗayin da mutum yake yi saɓanin wannan hanya wato kisan hanyar nan don da an ce an ɗin nan yana daga cikin mafi girman abin da zai samu mutum kaucewa daga waccan hanyar ta asali muwaqa'atul bid'a shine fadawa cikin bid'o'i hanyar da tafi girma kenan shi yasa dole ne nan gaba sai mun zo mun karanta littafi game da bid'o'in nan domin yau mutane yau ai kokari a bambara mutum daga al'adan nan da ya saba akan yana kan bid'a dawo da shi daidai ba karamin aiki bane sai mutane kawai kaga mutum kamar da gaske a masallaci a kaza amma da wani abu ya taso to sai koma kuma asali sai koma tushe to ya kenan ai annabi ya zo ne dama ya kori bidiyoyin al'adun da aka saba da su wanda ba su daidai da musulunci ba a cire su gaba daya wanda babu matsala sai a tabbatar da su a faɗi kuma tsarin da za a bi wajen yin su kaga an tabbatar da su ne ba dan asali suna abun nan bane sai dan yanzu asali musulunci ne ya tadda su ba bid'o'i su ne za su kori musulunci shi zai kori na kora ya tabbatar da na tabbatarwa a ce a rika yin su sau da aka dole ne shi yasa karatun nan fa sai an daure na sha gaya mana cewa kawai kada ma ka sa ran akwai ran da za a bari ko mai yin baya nan ba sa rai ake a bari ba so ake wani an sa ya tauka a ci gaba waɗanda suke raye a ci gaba da su ana ɗaukan mu ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya wataƙila har ai sabon zubi wata rana haka abin yake to haka muke fata ba lokacin barin shi haka za a yi ta yi don bai da iyaka faɗin shi ya fi faɗin teku faɗin abin da ke ciki sai dai ka ɗebi iya inda za ka ɗiba kai ta tafiya har mutuwa ta taddaka to in mutuwa ta taddaka kuma kana ta ɗiba sai a sa ka a cikin kaman wanda nake ba da misali mutum ya yi hijira bai kai garin da za a baya mutu a hanya shikenan sai a isan masa a ƙarasa masa wannan hijira shikenan amma mutum ya tunani wa akwai wani lokaci da zai bari to ina aka sanin da za a bari kullum duk inda ka ɗauko za ka ji shi malam gashi nan ba ɗan kaɗan ba hanyoyin da yawa kuma ga faɗi ya fito ko na san ne wanda zai je bakin teku ya rika ɗiban ruwan teku a cokali yana zubawa a kwalba ni da ina ganin ran da zai sa ran wai ya ƙarar da ruwan nan ai za a daɗe ko ya sa rai wata rana zai zo da cokalin shi da kwalba ya tarar wurin nan babu ya gama kwashe shi ya zuba a kwalba amurin gaurin mumkin to kama haka abin ne yake kullum inda za ka karanta to kullum ko sai kaga sababbin abubuwan da baka sani ba shi yasa malamai suke cewa gwargwadon karatunka da ilimin nan gwargwadon ganewarka da addinin nan gwargwadon yadda ke gane nisan inda za a gwargwadon yadda kake ƙara gane karatun nan kana gane abin da ake nema a wurinka ake so mu yi gwargwadon yadda kake gane faɗin abin da ake nema ya fito falon zane? ta Allah ya ba mu dacewa saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu li'annaha tatadammanu al-iqbala ala Allah wa taslim domin ita hanafiyan wancan ita ta tattaro ne mutum ya fuskanci Allah tabaraka wa ta'ala ya miƙa wuya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala to kaga ko wanda ya zama bid'a ai kaga an saba man karo an yi karo da ita ko fal mutatalliqu bil bid'ati lahu hazzun min as-safai dan haka wanda ya riga ya cakuda shi ko da bid'a yana da kaso na wawanci ba zai yadda bi wannan abin tsantsa ba yushiku an ya azuma safahuhu hatta yattakhidha ghayra dinil islam dinan yayi kusa saboda wannan wawancinsa
yana wawanci a nan yana wawanci a can, to wannan wawancin nasa har ya sa ya riki wani abu wanda sabanin addinin musulunci ya dauke shi ga addini. Wannan shi yasa kuke ganin nike gaya muku babu yadda za a yi a samu mahaɗa wata rana tsakanin ɗan duniya da ɗan lahira, har abada ba za a samu mahaɗa ba. Ɗan duniya da ɗan lahira ba za su haɗu ba, ba inda za su haɗu, har abada ba za su haɗu ba. In kau kaga an haɗu to ɗaya ne ya baro gidansu ya dawo ɗayan gidan. Ba ku gane ba, ɗan duniya da ɗan lahira to ba za su haɗu ba. In kau kaga an haɗu ɗaya ne ya baro gidansu ya dawo ɗayan gidan ɗaya. Ko dai shi ɗan duniya yanzu ya gane cewa lallai duniyan nan da ya damƙa ba daidai ba ne, ya bari ya komo gidan ɗan lahira, kaga sun haɗu ko kuma shi ɗan lahira ne ya zame ya saki lahiran ya dawo ya zama ɗan duniya. Me yasa ne wannan magana? Yanzu cewa aka yi wanda yake yin bid'a yana ta yin bid'a to wawancin shi ya yi ƙarfi. Daga nan wannan wawancin nashi har zai kai ga ya fara bautan wani Allah ya saki musulunci. Ashe kenan duk wanda ba kan musulunci yake ba akan wannan aqidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, aqidar Annabi Ibrahim, to shi shine fa mai wayo a wurin Allah. Wanda ya rike aqidan nan milla ta Annabi Ibrahim Hanafiyya, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abinda manzon Allah ya ce yake yi, to shine fa mai wayo. To yanzu shi kuna ganin ɗan duniya yana ganin mai addini a matsayin mai wayo? Na? Malam Sani? Ba wahalalle ke gani ba kuma wawa? To ya za a yi kuma a musulunci kuma shi ne mai wayo, shi kuma wancan yana ganin shi kuma shi ne mai wayo. To kaga akwai yadda za a yi a haɗu? Duba can cikin suratul Baqara da aka ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, munafiqai qalu inna ma nahnu muslihun. Kaga da aka ce masu ku daina barna a cikin ƙasa, sai suka ce ai mu ne ma masu gyarawa. Kaga sabanin su ba, kaga kenan wanda zai addini su fa mabannatan ne suka ce su ne masu. Wa idza qila lahum aminu kama amana nas, idan aka ce masu su yi imani kamar yadda mutane suka imani, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Kaga wurin su ba menene wawaye ba, to yaushe za a haɗu? Ba za a haɗu ba. Idan kaga ka taho kuna shiri kai da ɗan duniya, baro kai inda kake kai ka dawo ɗan duniya. Ɗan duniya ba zai shiri da ɗan lahira ba har abada. Su kansu kafin ma ɗan nasu su kansu iyayen cewa akai har abada ba za su yi shiri ba. Lahira ba su shiri ita da duniya, kaman kishiyoyi ne. To kai kuma in ka zama ɗansu, to sai dai kai masu ɗaya, su ma kamar mata ne, in ka faranta ma ɗaya rai sai in ka ɓata ma ɗaya rai. Haka suke su biyun nan baya da za su yi shiri. So sau da haka in ka ga ɗan duniya ya zo ya ƙanƙame ka, kuna shiri tare da shi, to ka fara tuhuman kanka akwai inda ka zame kuka yi daidai. In ba haka ba har abada ba za ku yi shiri da shi ba. Domin duk inda ka ce daidai shi sai ya gaba daidai ba ne. Ku duba can cikin suratul Hud da aka yi magana, da suka gaya ma annabi Nuhu, ta suka yi wa ma nara kattabaka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi. Mu ba ma maganin waɗanda suka bi ka illa alladhina hum aradhiluna, face kaskantacci daga cikin mu ma muke ganin su suke bin ka. Badiyar ra'ayi, wanda kowayo ba su da shi na tunani, ba su da tunani, suke bin ka, ba su da tunani. To ina gaya muku wannan maganan ko ku yadda ko ku ban man abuna, wallahi al'azim har yanzu duk mutumin da yake dan duniya gani yake mai addini wawa ne. Gani yake baka san abin da kake ba, wahala kake yi, saboda ya karanta maganganun manya-manyan arna na duniya suna nuna cewa asalin ma addini yaudara ce. ai za ka ji mutanen mu na yare su ma yare su ce mu fa ba za a amfani da addini ba a yaudare mu. Wannan maganan karanto ta daga wani wuri, yayi kotin ne daga wani wuri ya ciro ta, cewa ma asalin mabiya masu addini mai yaudara ne. Suka ce wanda ya fi kowa ma yaudara a duniya, ta suka yi annabawa suka fi kowa yaudara, su suke zuwa su haɗa mutane da Allah, su ce mutane su bi Allah su yaudare su. To ka gaya man in an ce annabawa ne mabiyansu ba, zai yi kai mamakin magana. Tana nan cikin sharhul furqan na ibnu taymiya, wanda ya magana cewa al-furqan bayna awliya'ir rahman wa awliya'is shaitan, bambanci
bambanci tsakanin masoya Allah da mabiyan shaidan. Su wane ne tawagan mai rahama, su wane ne tawagar shaidan? Ya bambance ya ce ga tawagan mai rahama ga tawagar shaidan. To ya za a haɗu? Wannan tawagan mai rahama ce, wannan tawagar shaidan ce, kamar yadda aka gaya mana shi ciki cewa shi yasa ƙur'anin nan kan shi baya haɗuwa da abin da ba shi ba. Shi ƙur'ani littafin mai rahama ne, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe su kuma na shaidan ne, to ba za su haɗu wuri ɗaya ba. Idan ka zaɓi littafin mai rahama to wancan shirmen sai ya fita ya ba da wuri, idan kuma ka zaɓi na shaidan to wancan na mai rahama zai tafi ya ba da wuri, ba su haɗuwa wuri ɗaya abadan. Na haka mutum ko ya haddace ƙur'ani in ya koma kullum sai ya ji kiɗi sai ya ji waƙe-waƙe sai ya ji kiɗi sai ya ji waƙe-waƙe, kana nan ƙur'anin nan zai sulale ya tafi, ba zai tsaya ba. Sai dai ya rika cewa da ya haddace wuri kaza, da ya haddace wuri kaza, amma yanzu ya mance. Haka yake, ya fito. Ko da in ka kalla malamai da suke karatu ba wai da fassara ba ma, karatu da ake na allo, wanda suka girman nan sun sani ba yadda za a yi aje gaban makarantar malam da ke karantar da yara allo a yi kiɗi. Ko yana yadda? Malam Sani yana yadda? A gidan shi ana yi, a inda yake karatun nan yana yadda a yi. Su ma makaɗan ba sa zuwa ma wurin su kaɗa, saboda ƙur'ani ake karanta wurin, ba wurin da za a yi ma kiɗi. Ko kiɗin suke a hanya in suka kawo wurin sai sun bari. To ka gani ba sa yadda, saboda shi ƙur'ani yake karantar da yara, yana karantar da almajiransa ƙur'ani, ba zai yadda ba. Cikin almajiransa korar da wani bai zo karatu ba aka gan shi can wurin kiɗi, in ya dawo ya za a mai? Kana ɗan malam, almajirin malam, aka ganka gidan kiɗi, ran nan ka ci duka, to sai an ɗaure shi. Kaji ko sai an samu mari malam Sani, sai an ɗaure shi da mari ran nan ya ci bugu. Kana almajirin malam ka je wurin kiɗi, to yanzu fa to amma kuma kaga yadda muka zama ai, kowa da hanyar shi. Yan duniya su bi hanyar su, yan lahira su bi hanyar su, amma ba za a haɗa shiri ba. In kau kaga an yi shiri to ɗaya ne ya baro gidansu ya dawo gidan ɗayan, ma'anawi. Ya fito? Saboda haka waɗannan su ne abinda muke kallo a nan wurin. Saboda haka yushiku wanda diya yan ya azuma safuhu hatta yattakhidha ghayra dinil islam dinan, wanda yake da wannan. Ya fito ko? Wadalilu thalith hadisul khawarij almutaqaddim, hadisin khawarija wanda ya riga ya gabata. Wa huwa hadithu da aka ce hadisu yamraquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-rimya, shine suna fita daga cikin musulunci kamar yadda kibiya take fita daga abun harba ta zuwa ga abun farauta. Wa huwa fi sahihaini min hadith abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu. Akai maganan nan wa muruqu sahmi shine khurujuhu, shine fitar da suke a addini. War rimyatu as-sayd alladhi yuqsadu bin nabli, shine abun farauta da ake nufi a harbo shi da kibiya. To suna tafiya a haka kamar yadda kibiyan nan take tafiya daga can. فمن الصيد من يضربه النبل في جنبه, daga cikin abun farauta in an je akwai wanda kibiya ta kan samai a gefe ne ta harbai, thumma yakhruju yani as-sahm min at-tarf al-akhar, sannan kibiyan ta bulla ta ɗayan gefen. Kaga shikenan dan su sun fita ta nan sun shiga ta nan sun fita ta nan kenan, kamar yadda kibiya ke shiga haka suke shiga addini. wa dilalatuhu ala maqsudi at-tarjama fi muruqihim wa adami ruju'ihim ila al-islam liraghabatihim anhu bil bid'ati, abinda nan ake nufi wajen fitar da suke yi sannan ba sa dawowa cikin musulunci in sun fita, liraghabatihim anhu, saboda ba su da kwaɗayin shi yanzu, ba sa sai shi, sun kau da kai daga gare shi, sun canza shi bil bid'ati, sun koma bid'a suke so, sun bar nan sun koma bid'a. Fa ha'ula'il khawariju mariquna min al-islam, waɗannan khawarij sun fita daga musulunci kwata-kwata, suna baraka sun ba su ba ruwansu da shi. Waqtulifa fi muruqihim bil khuruji, an yi sabani wajen wannan fitan da suke, wajen fitar da suke, wajen yadda suke saurin fita. Hal huwa khurujun ila al fisqi am khurujun ila al kufri, aka ce shin fitar da suke yi
suna fita ne su je su rika yin fasikanci ko fita suke yi zuwa ga kafirci kwata-kwata sun maban musulunci ne ala qaulaini. Wannan an mai magana guda biyu, malaman jigajigai sun yi fassara biyu. Asahuhuma, amma wadda tafi inganci a ciki annahum fusaqun ghairu kuffarin, mafi yawan su fasikai ne su, ba kafirai bane, fasikai ne su. Li ijma'i sahabati ala adami kufrihim, saboda sahabbai sun yi ijma'i na farkon can ba kafirai bane su, kawai sun yi tawaye ne ga wasu abubuwa na fasikanci. Naqalahu ibnu taymiya al-hafid, ibnu taymiya wato shekul islam kenan, shi ya ciro wannan. In an ce al-hafid shi shekul islam kenan, in aka ce al-abu to baban kenan, abul karam abun nan, abul barakat kenan, shi baban shi ko kaka abun nan ba. Ya fito ko? Wa dalilu raba, dalili na hudu shine haithu ay hadithu annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala inna ala fulan laysu bi awliya'i. Annabi yace jama'an wane ba su ne masoyana ba, kada ku rika ganin kaman masoyana ne su, yace ba masoyan shi bane. Al hadith wa huwa bi hadha al-lafz la yujad bal ay muallafun min hadithaini. Da wannan lafzin kadai ba za a same shi ba, amma an hada shi ne da a cikin hadisai biyu ne aka dauko na aka hada, aka samu cikakken ma'ana. Fal hadithul awwal hadisi Amr bin al-As radiyallahu anhuma, hadisi na farko shine hadisin Amr bin al-As, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce inna ala abi fulan laysu bi awliya'i, wato jama'an wane ko su waɗannan ba su ne masoyana ba. Wa inna ma waliyallahu wa salihul mu'minin, kawai waliyinsa shine Allah tabaraka wa ta'ala da sauran mu'mini. Wa ubhima fulan satran lahu, shi wannan an faɗe shi ne ala sigatil mubham, an ba a faɗi sunan shi ba saboda a ɓoye shi, ko kuma wali adamil hajati ila zikrihi, ba sai an faɗe shi ba wani bukata, domin gara rufa shi ma tun da annabi ya ce kabilan su wane ba su ne masoyana ba, ya kamata a rufe su wanan nan, kada abin ya bi su. Wal hadithu thani hadithu Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna awla an-nasi bi, yace wanda suka fi cancanta da ni ko kusa da ni almuttaquna, sune masu jin tsoron Allah, haythu kanu wa man kanu, duk inda suke a duniya kuma ko su suwa ne kawai masoya su ne masu tsoron Allah. Wanda ya ji tsoron Allah shine ke kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komin nisan shi a wuri, komin nisan shi a zamani, komin nisan shi a jinsin inda ya fito, kawai almuhimmu menene a zuciyarsa, ba kawai kabila ba ta cewa shi kabila kaza ne ko yana ƙasa kaza ko yana wuri kaza ko yana da matsayi iri kaza, ba ruwan musulunci da wannan, kawai abin da yake kallo menene a zukatan nan. Ya fito ko? Rawahu Ahmad wa isnaduhu hasan. Fal hadithul madhkuru inda al-musannifi ay mu'allafun min hadaini al-hadithaini, na haka hadithin da malam ya faɗi an hada shi ne daga waɗannan hadithan guda biyu, dan kada wani ya zo bai ganshi da wannan siga bai ce bai inganta ba ko kuma wani mai kama da wannan. Ya fito ko? Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati, abinda hadisin yake nufi anna man ahadatha fil islam, wanda ya kirkira wani abu ya sa a cikin musulunci, walau kana min qarabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ku ji maganan nan, ko da yana daga cikin dangin manzon Allah ne, yana kusa a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, amma ya kirkiro wani abu ya sa a cikin musulunci wanda babu shi a ciki, faqad bari'a minhu rasul sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah ya ce ba ruwa na da shi. Ku duba fa laifi daya wani yayi, Khalid bin Walid, aka je aka yaƙi, ba a tura su yaƙi ba, suka haɗu da wasu mutane suka fafare su, aka ya dawo ya ce Khalid ban ce ku yi faɗa da mutanen nan ba, watannin alfarma ne ba a faɗa. Sai annabi ya ce ya Allah, na barranta daga abin da Khalid ya aikata, ni ban sa shi ba, na barranta daga abin da ya aikata. To ka ji wannan maganan guda ɗaya, abu ɗaya ne fa aka yi. To ya mutum ya zo ya kirkiro wani abu na addini ya dinga yi, ya ce annabi ne ya ce a yi, kaga ya yi ma annabi ƙarya. Annabi ya ce a yi, me yasa shi bai yi ba? Sannan a zo a kirkiro a ce shi ne daidai, hamma wanda ba su yi ba ana ganin su ba su kyauta ba ma da abun nan ɗinsu. Kuma cikin sahihin Muslim, shi yasa aka ce sahihin Muslim lokacin da ya zo littafinsa
shi sai da ya fara babin aƙida tukunna tashin farko kafin ma ya shiga yi maganan komi, sannan ya yi magana akan yi manzon Allah ƙarya ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan yasa malamai suke cewa yana daga cikin abin da ya ƙara ma Imam Muslim ƙarfi a littafin sa na Sahih Muslim, muqaddiman nan da ya ta farko, domin ya riga ya tare duk wata hanya da zai sa kai shakka ko ka ji ɗarɗar cikin abin da zai kawo a littafin, ya tare ta. Domin ya zo tun farkon littafinsa ya yi babin da ke cewa babin da wanda diye ma annabi ƙarya to ya tanaji wurin zamansa a wuta. Sai da ya wannan a babi a littafin shi a muƙaddiman shi farko, sai da ya gabatar da waɗannan babi kafin ya fara wata magana ko ɗaya a cikin muƙaddiman babin da ya yi. Sai da ya yi babin da ke magana akan munin yi ma manzon Allah ƙarya, sannan ya zo ya kawo babi, ya kawo hadisi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya man ƙarya da gangan falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya nemi wurin zamansa kawai a wuta, baya da wani wuri. To sannan ma ya gama wannan babin ya wuce gaba ya ma annabi ƙarya, shi dai wannan babin kuma bayan mutane ne wanda aka yi shaida akan salahiyarsu cewa salihan bayi ne, mutanen kirki ne, ba a taba ganin ƙaryarsu ba a taba ganin aibinsu ba. A nan fa muka ba ku labarin abin da al-Mubarakafuri ya rubuta akan Imam al-Bukhari, saboda kawai kada ma ko tuhumar shi a taɓa yi, tuhuma ya ce kada a tuhume shi, ya ba da labari ya ce ga yadda ya faru. Imam al-Bukhari lokacin da yake rayuwarsa ta talab yana neman ilimi, suka haɗu da wani ya ce zai bi shi ma su karatu tare, sai dai matsalan shi damuwan shi me zai rika ci ko me zai sha. Ya ce ba matsala, idan wannan ne zan ɗauki nauyin ka, bi izinillahi Allah zai ba mu abin da za mu ci, ina da kuɗi, ina da dinari 1000 tare da ni, don haka ya ishe mu ci mu sha har iyakan mu gama talab na neman ilimi. Dinari 1000 fa yana da nisabin zakka, so wajen 50 kenan, yanzu wajen miliyan 100 kenan yake rike da su. Ya ce masa don haka za mu ci mu sha a ciki har mu gama karatunmu. Shi ko wannan ya zo ashe kudin yake so, aka shiga jirgin ruwa ya fasa ihu ya ce kudin shi an mai sata. Bayan shiga jirgin ruwa amma sata, ya ce an mai sata. Shi ko yana da dinari 1000, aka ce ta a dinari 1000 dole a tsaye da jirgi a bincike, ai ba karamin kudi ba ne. Ko yanzu mutum ya ce an mai satan miliyan 100, ai a tsaya a duba ko ce dinari 1000. Aka zo dinari 1000 aka duba ba samu ba. Ashe Imam Bukhari da ya ji ana neman kudin nan kuma ya san yana da dinari 1000 nan, kawai sai ya cire su ya jefa su ruwa gaba daya, dinari 1000 jefa su ruwa. Aka sauka aka ce kai wannan maukaci ne ma, dama mun san kai ina dinari 1000, ƙarya kawai, an duba an bincika kowa ba samu ba. Aka sauka jirgi, ce kai Imam amma ka bani mamaki, to wai ya kai da wannan dinari 1000? Ya ce ban gane ya ne da su ba. Ya ce ai ni kudin nake so, shi yasa na ce ka ɗauke min kudi ni in ya ce kai wawa ne, ai da na san kudin ya sa ka biyo ni da na baka su ma tun daga can, da baka sha wahala baka biyo ni ma, da dan su ne da na baka su. To yanzu ya kai da su gashi an caje ka ba a samu ba. Ya ce na jefa su ruwa. Ya ce ka jefa ruwa dinari 1000? Ya ce na jefa su ruwa. Ya ce ai da ka sa a tuhume ni a matsayin na yi sata, gara duk abin da nake da shi ko duk duniya ne in yadda ita, saboda ni fa yawo nake ina tara hadisan manzon Allah, na tara su da yawa. In ka sa aka tuhume ni, daga nan za a yadda hadisan nan, kuma ni na san hadisan nan gaskiya ne manzon Allah ya faɗe su. To amma saboda an tuhume ni ba za a karba ba, za a ce suna da rauni tunda an same ni an tuhume ni da sata. Yasa na zubar da su akan kada ya asaran hadisan manzon Allah ko guda daya, kada ya asara. Dan in aka tuhuman, to ɗalibai in suka taho baya cewa an taɓa tuhumata, ya sa ma duk hadisan da na ruwaito rauni. Ku gane maganar nan sarahata, ga yadda mutanen nan suka yi ma addini na aiki. Amma wai yau mutum ya tashi kawai ya tashi daga baccinsa, bayan ga littattafai da yawa a duniya da suka nuna maganar nan da yake faɗi ma ba gaskiya ba ce, amma sai ya ƙi karanta su, kawai ya riƙe wani abin da ya ga dama, ya fito ya rusa hadisan manzon Allah, ya faɗi abin da ya ga dama, a jawo hankalinsa a nuna mai. Amma saboda girman kai da mukabara, ya gane abin haka yake, amma sai ya dinga kwana-kwana, shi dai sai ya tabbatar da wancan don kada a ce ya bar nashi ya dawo wani.
to me yasa su magabata a imma Imamu Ahmad, Imamu Shafi, shi Imamu Malik, dukkansu za ka ji an yi maganan su wani wurin sun gane wani abin da ba su san shi ba sai su canza fatawa sai a ce fi riwayatin lahu, yana da ruwaya biyu akan wannan. Wani wurin ma a zo a ce Imamu Ahmad fi hadhihi al-mas'ala riwayatani, Imamu Ahmad a cikin wannan mas'ala yana da ruwaya biyu, ɗaya ga yadda ya ce. Wani lokaci ma Imamu Shafi sai a ce a farko ga abin da ya ce, a ƙarshe ga abin da ya ce akan wannan. To menene naka a ciki? Da ban gane ba, yanzu na gane. Dalilin da na gani yanzu ya fi nawa na da. Me matsala in na dawo na ce ni ma yanzu na gane, na yadda wancan yanzu ga sabon ga wanda na gane. Me matsala a ciki? Inda mutum zai saboda Allah. A mutum sai kankama ra'ayinsa ya rike. To ku duba saboda wannan. Sau da haka akwai abubuwa da yawa waɗanda za su zo su abin nan. Kuma ku kalli lokacin da shi yake ba da labarin cewa ya faje gidan wani malaminsa, shi Bukharin ya ba da labari, ya ce ya je wajen wani malaminsa wanda ya tara hadisai da yawa a wurinsa, amma ya ga malamin nan yana so ya kama raƙuma, sai ya ɗaga rigar shi ya tara haka, ko ya ɗaga wani abu mai kaman dai akwai abinci a ciki, raƙuman nan ta zo, ya kira ta taho sai ya damƙe ta, ya ce menene a cikin wannan abin da ka sa a ciki za ka kama ta? Ya ce ba komi a ciki, kawai ina son kama ta ne na tara. Ya ce ya nuna ka yaudare ta kenan. To tun da ka yaudari dabba, ka yaudari dan ana abu ne mai sauki, ya zubar da hadisan da ya dauka wurinsa gaba daya. Shi ba zai ƙara dauka ne, ya ce na ruwaito hadisai da yawa a wurinka, amma dalilin abin da na gani ka yaudari dabban nan, don haka za ka iya yin ƙarya. Ya zubar da hadisan nan gaba daya. To sannan yanzu mutum kawai tashi daga bacci ya ce mutanen nan ba su faɗi gaskiya ba, sai shi ne zai gaskiya. Mutum ya rusa jigajigan malamai na duniya magabata wanda an san su, shi kuma yana so an shi magana shi. Ai za ka laɓe jikinsu ne kai daraja, amma ka ɓalle daga cikinsu kuma ka ce kai daraja sai dai wurin wawaye. Ku ɗan daure ku gane. Sau da haka wannan shine abin da muke so mu gani a nan. Babin nan fa yana da nauyi sosai, yana da matuƙar nauyi, shi yasa muke bin shi a hankali, kuma za ku ga kusan har ƙarshen littafin duk maganan da yake kenan kan wannan maganan bid'an nan, ƙirƙiro wasu abubuwa a sasu cikin addinin nan su ne musiba babba. Ya fito ko? Saboda haka ina ne? Saboda haka wannan fal bid'atu, ku ji ita bid'a da kuke gani, taqta'u sahibaha an tawallil mu'minin, za ta yanke mai ita daga jibintan mu'minai. Idan mutum ya zama dan bid'a ne, to ya fita daga bangaren mu'minai. Wa rubbama azumat bihi alhal, wataƙila ma daga nan al'amarinsa zai girmama, hatta yufariqa dinahum wa yunafirahum, ai ya koma ya bar addinin waɗannan mu'minan gaba ɗaya, ya bar abin nan ɗinsa, wa yunafirahum, ya koma ma yana kyamarsu, yana gudun masu addini, ya koma bangaren shi daban, ya fi abin nan ba shi. Saboda haka shine nan, saboda haka ka gani shi yasa aka ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. In ya riga mutum ya balle ya bi wannan hanyar ba ta mu'minai ba, daga nan masifa ce kawai, sai dai ta karuwa. In kawai yana so ta ragu to sai dai ya dawo. Ya fito ko? Ya fito. Wa dalilul khamis, dalili na biyar, hadisu Anas radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dhukira lahu, annabi sallallahu alaihi wa sallam an ambato masa, anna ba'd as-sahabati qala, wani daga cikin sahabbai ya ce, ai shine wancan maganan da muka yi na cewa sun ce za su daina cin nama, za su daina bacci, za su daina aure, za su ma dandake kansu, sannan da daddare kwata-kwata da rana ba za su ci abinci ba, za su yi ta azumi. Muttafaqun alaihi bi alfazin mutaqariba wa dilalatuhu ala maqsudi tarjama fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam faman raghiba an sunnati falaysa minni. Da aka gaya ma annabi, an ce in kuka diba kamar cikin al-i'tisam na Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala, za ku ga a ciki cewa asalin manyan sahabbai ne suka yi wannan abu. Wasu kuma suka ce wasu baƙi ne suka zo, don ruwaya kala biyu ne, shi yasa ya ce abin nan ɗinsu lafazin abin nan ne. Wasu an ce wasu ne suka zo suka tambaya game da addu'an manzon Allah, ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sai aka gaya masu aka ce annabi yakan yi kaza yakan yi kaza yakan yi kaza, sai aka ce sai suka kalli matsayin manzon Allah, shi fa an gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa da wanda ya jinkirta, sai aka ce ka annahum taqalluha, kai ka ce sai suka ga kaman ibadan manzon Allah ta yi kaɗan, ba kaɗan suka yi ta rena annabi ba, a'a gani suka yi kaɗan ce in an kwatanta da su da wasu san matsayinsu ba. Shi annabi dalilin da yake yin wannan ba yawa, shi fa an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubansa da komai, don haka ko yayi kaɗan ka gama matsala. Sai suka ce to amma mu da ba mu san makoman mu ba, mu yi wadda ta fi tashi tunda mu ba mu san matsayin mu ba a gafarta mana ba, mu san ma abin da muka yi din an karba ba ko ba karba ba. Saboda haka sai suka ce su, ɗaya ya ce shi ba zai ƙara cin abinci ba ma, azumi zai ta yi. Ɗaya ya ce shi kuma ba zai ƙara bacci ba da daddare. Wani ya ce shi ba zai ƙara cin nama ba, wani ya ce shi da mata ya yanke alaƙa ba sauran magana. Yana cikin gida da ya zo aka gaya masa, ya ce ku ne aka ce maku kaza kuka ce kaza, suka ce, ya ce to ku saurara ku ji. Ya ce ni na fi kowa tsoron Allah. Ya ce ina cin abinci nikan yi azumi, nikan ci nama in na samu, in ban samu ba nikan yi haƙuri. Ku duba fa manzon Allah, ce nikan ci nama in ban samu kuma yi haƙuri. Sannan ina da iyali, ina da mata na, kuna ji ga ina da iyali na. Sannan nikan yi bacci, nikan tashi kuma in yi sallah, wani lokaci nikan yi azumi, wani lokaci kuma in ta cin abinci. A ga kamar ma baya azumi, amma wata kuma ya ta azumi. Haka lissafi mana wuraren da ya fi yin azumin nan da yawa da aka gaya mana. Ya ce wannan shine sunnata, kuma ba wanda ya kai ni tsoron Allah daga cikinku. Wannan shine abin da na bakku kai, to duk wanda ya kau da kai daga wannan sunnatawa falaisa minni, ba ruwa na da shi, ni ba ni na sa shi ba, na barranta daga gare shi. Wannan shine bangare na daya. Bangare na biyu kuma gidan dan uwansa na shan mama suka je, wanda ake ce mashi Usman bin Maz'un, shine farkon wanda ya mutu a Madina daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Koran nan mun yi maganar sa, har nake ce maku an ce malamai sun yi magana cikin Ibanatul Ahkam, cikin sharhin Bulughul Maram da ya kawo wannan addu'a, ya ce wannan addu'a da manzon Allah ya yi ma Usman bin Maz'un ya haɗa duka jawami'ul kalima a ciki, ta yadda ake ganin cewa in kana da wani na kusa da kai, ɗan uwanka ne ko mahaifinka ne ko mahaifiyarka ce, ko dai wanda yake akwai alaka mai ƙarfi tsakaninku, idan ya mutu ka zo kai mai wannan addu'a a lokacin da ya mutu, ko mata ta yi ma mijinta ko miji ma matarsa, tunda alaka ce mai ƙarfi, yau kuma an rabu, to idan mutum ya zo aka yi mai wannan addu'a, an biya shi a bangaren addu'a. Duk abin da za ka roƙa masa ka gama roƙa masa a cikin wannan addu'a da Usman bin Maz'un, da manzon Allah ya ma Usman bin Maz'un. In kai haka ka saka masa a bangaren addu'a. Ya fito malam Sani? Ba sauran abin da za ka faɗi mai wajen wannan abin da annabi ya faɗi ma Usman bin Maz'un a cikin wannan addu'a, kuma ga ta dunkulalla ba yawa. Ya karanta ta, ya yi masa lokacin. To shi Usman bin Maz'un ne, shi aka je gidan shi aka yi mitin, tunda sun san manzon Allah na zuwa wurin. Dan uwa ne na shan mama na manzon Allah, suna yara an sha'ad da su wuri ɗaya, shi nake nufi, saboda haka suna da alaka mai ƙarfi, kuma mutumin kirki ne bi ma'anar kalima. Matar shi ta san alaka su da manzon Allah, dan haka manzon Allah yana zuwa har gidan matsayin ya je ziyartar dan uwan shi na shan mama. To sai sahabbai suka ga wurin, ita ko matan mai kirki ce, saboda annabi yana da hidimominsa a masallaci da mutane. In ta dafa abinci sai ta aika, ta ce ta aiki yaro ta daure, ta ce wannan ka kai ma annabi har cikin gida a aje masa nashi ne, wannan kuma ka aje masa a majalisarsa inda yake zama, in ya ga dama ya ci, in bai ga dama ba ya ban ma mutane su ci, amma dai yana da wani a gida. To kaga inda za a samu abinci da wannan mata da take girmama mutane, sahabbai suna zuwa gidanta, tunda annabi duk inda suka gani yana girmama, suna girmama wurin nan, suna zuwa wurin su rika girmamawa, har bayan rayuwarsa suna zuwa suna girmama wurin nan. Kalli yadda suke zuwa gidan Ummu Aiman, ko su je gidan Ummu Aiman, annabi bayanan sun san yana zuwa gidanta, da bayanan Abubakar da Umar sai su tafi gidan Ummu Aiman, su je gidanta, su je su gaishe ta. To sai dai matsalar in sun je ta fashe da kuka, kullum in suka je sai ta yi kuka, kullum in suka je sai ta yi kuka. Ran nan dai suka tace masu, kakku ga ina kuka, ba ina kuka ba ne don na san tun da Allah ya ɗauke manzon Allah, na san ya zaɓa masa inda ya fi.
amma ina kuka ne akan asarar da muka yi da manzon Allah ya bar duniya. Tun daga ran da aka ɗauke shi alkhairi fa ya daina saukowa, ba wani abu da ke saukowa daga sama. Tun da aka ɗauke manzon Allah magana ta ƙare, duniya ta zama wani abu daban. Saboda ita a gabanta aka haifi manzon Allah, a gabanta ya taso. Ummu Aiman Malam Sani ita ce baiwar da baban shi ya mutu ya ban masa. Saboda haka ta daɗe sosai, tana da girma, babba ce. To saboda haka ta yi wannan magana, kaga suna ziyartar ta. To wannan gidan haka suka zo ziyara, sai suka yi mitin da Abubakar da Umar, aka ce har da Uthman, wajen su 4 ko su 5. Suka ce kai su fa sun tsaya sun gano aljannan nan da ake cewa za a jefa aljannan nan, sun ji yadda manzon Allah ya sifanta ta. Gaskiya aikin da muke yi ba zai samu aljannan nan ba, aljannan aikin mu yayi kaɗan a wannan gidan, don haka ya kamata mu ƙara aiki ne sama da wanda muke yi. To ya za a yi mu ƙara shi? Suka ce sai mun yanke daga duniya gaba ɗaya, mun yi tabattul shine mu yanke daga duniyan kwata-kwata. To menene manyan abin da suke ciki? Suka ce mu daina aure, daga yau mun daina aure, kowa ya koma gida ya saki matar shi, kuma ma dan kada a ba mu haƙuri a dawo, kowa ya zo ya dandake kanshi, mu zo mu dandake wannan ya dandake wannan, wannan ya dandake wannan, kawai shikenan ba sauran sha'awa. Aka ce 1. Na 2, daga yau kada mu ƙara bacci da daddare. Na 3, daga yau kada mu ƙara cin abinci da rana kullum, kawai azumi za mu yi ta yi. Na 4, kada mu ƙara cin duk wani abu mai daɗi, mu daina cin nama, ba ruwanmu da shi kawai daga yau. Domin waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da za a ci a ji daɗi na duniya. Saboda haka suka ce ga an yanke shawara, to kowa ya je gida ya yi shiri a dawo a zartas. Sun tafi gida, labari ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka gaya masa manyan sahabban nan fa sun je gidan can sun yi mitin, kuma ga abin nan. Sai ya taso kafin su dawo, ya zo gidan ya same ta, matan shi Usman bin Maz'un. Kaga shi da Usman bin Maz'un din an hada da wadancan duka, har da shi mai gidan akai shawara, an yanke shawara. To sai ya ce na ji cewa an zo gidanki an yi taro an tattauna, kuma ga abubuwan da aka ce ta ce in dai haka labari ya zo mato haka ne. Ta ba ta so ta ce ga mijinta, ta ce ga abin da aka yi ta tona asiri. Sai ya ce to yanzu sun tafi su shiryo su dawo, to gaya masu in sun dawo ki ce masu wannan addini ne aka aiko da shi, kuma na fi kowa tsoron Allah, babu wani mutum da zai tsoron Allah kamar yadda nake tsoron shi. Ya ce to ki gaya masu ina bacci, ina cin abinci, kuma ina da iyalina, kan yi mu'asharar zaujiya tare da su, sannan kuma in na samu nama nikan ci, in ban samu bayin haƙuri, nikan yi azumi wani lokaci kuma nikan aje azumi. Wannan ita ce sunna ta, ki gaya masu duk wanda ya kauce daga sunnan nan to na barranta da shi, ba ruwana da shi. Aka zo aka gaya masu, sun yi shiri kuma sun dawo. Da gaske suke Malam Sani, bil jiddi suke, da gaske suka je suka yi shiri suka dawo. Ta ce to ku tsaya ku ji, albishirinku annabi ya ji abin da kuka shirya, kuma ya zo nan gidan ga abin da ya ce. Suka ce ta ai shi ke nan manzo Allah ya riga ya taka burki, tunda ya hana mu baya da zamu. Dama abin da muke nema ai kusanci muke nema zuwa ga Allah, tunda annabi ya taka mana burki to mun tsaya inda ya tsaye da mu. Kaji bambancin su da mu, kun gane ya jama'a? So haka mutum ba zai kirkiro abu nan duk yadda kake so, to kaka kirkiro abin da ba sani ba ka ce za ka yi. Akwai ibada mutlaka, akwai ibada muqayyada, akwai wadda aka aje aka ce ma ƙayyadadda ce, sannan akwai wadda take ba ƙayyadadda ba. Misali yanzu ka tashi kana so ka yi azumi, ka yi kaza sai ka yi ta yin abinka, ranakun da ka ga dama ka yi ta azuminka, ka yi kaza, amma sai aka zo aka ce ma kada ka yi a wata rana sai in za ka yi da a wata rana, kada ka yi a wata rana sai in za ka yi a wata rana. Shikenan kana so ka yi ta sallar nafila bayan asuba sai aka hana ka, amma bayan azahar da za ka ce kai ta nafila har sallar la'asar ta yi, an hana ka? Ba hana ka ba. Bayan isha'i da za ka ce kai ta nafilar ka har ka kai sallamainin dare kana ta yi, ka sallame kai ta karanta ƙur'anin ka koma, ba wanda ya hana ka. Kama kaga da aka zo wasu abun aka ce iyakan nan, sallar magriba ko kana jin ƙarfi ba ka maida ta 4, dole ka tsaya 3 nan da aka tsaye da ka, komin ƙarfin da kake ji, sai dai bayan ka yi magriban ka sallame 3 ka, to in ka ga dama ka tashi kai ta nafila 2 kana sallamewa har ai sallar isha'i kana ta yi. Ko wanda ya hana ka? Wanda ya hana ka. Ya fito? Na.
to wannan shine zama lafiya. Ya fito ko? To shine nan aka yi magana akan alkhamis kenan. Wannan wadilalatuhu ina ne ma a famar ragi ba an sunnati na kawo ko ina ne wurin ma ya wurin ya bace yawwa ai man taraka tariqati falaysa minni, duk wanda ya bar hanya ta bai tare da ni. war ragabatu anis sunnati naw'ani, shi wannan ragaba akan sunnan kala biyu ne. ahaduhuma al-iradu anha, na farko shine mutum ya kauda kai daga sunnan ma'a i'tiqadil abdi anna ma huwa alaihi akmalu hadiyan ay min hadiyir rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ran nan muka faɗi a cikin da muke magana ranar Lahadi ga masu zuwa banda su nike. Mun zo ranar Lahadi muka yi magana muka ce abubuwan da ke warware kalmar shahada guda 10 ne ko aka jero. Na ɗaya bautan wani Allah, na biyu mutum ya ga akwai zai yiwu ya fita daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko zama zai iya ɗauka wata shari'a abun nan ba kharij ya zama shi ya fita kamar yadda 'yan da'ira fadliya suke cewa. Na uku shine mutum ya itiqadin akwai wata shiryarwa wadda ta fita manzon Allah, to shine wannan. Kaga wanda ya fita daga wannan ya yi ridda shi kwata-kwata tunda yana ganin akwai wata shiriya wadda take gaba da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya ɗauki wannan ya yi ridda. ay akmalu hadiyan min hadayir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa hadha kufrun mukhrijun min al-milla. Wannan kafirci ne wanda yake fitar da mutum daga musulunci kwata-kwata. Mutum yayi tunanin akwai wata shiriya wadda ta fita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ko? Wannan ita ce ta daya. Wal akhar, na biyu, ar-ragabatu anha bi ta'wilin ya'ridu lil abdi. Zai iya yiwa mutum ya kauce ma sunna saboda wani tawili da ya zo masa. Wannan kaga ta ilmi ne amma sai aka yi kuskure, to wannan ba za a ce ya fita ba, kaga za a ba shi uzuri. A ilmance ne amma sai ya zama na tawili aka yi wanda yake bai daidai ba, sai mutum ya karkace a wannan wurin. Ya fito ko? fa hadha la yakhruju bihi al-abdu min al-islam. Wannan bai fitar da mutum daga musulunci. Ya fito? wa yashtaddu al-khawfu alayhi liwuqihi fi amrin azim. Sai dai kuma shi tsoro ya fi tsanani akan wannan, domin shi ma ya fada cikin wani al'amari babba. li'anna sha'ana sunnati wa in qalla fi shay'in, wato domin al'amarin da ya shafi sunna ko da ana ganin shi a ganin kaman dan karami ne abun, min a'zamul umuri, yana daga cikin manyan al'amura. Ba a wasa da abin da manzon Allah ya karantar. fannasu la sabila lahum ila ma'rifati tariqi ila Allah, domin mutane ba fasu da hanyar da za su san hanyar da za ta kai su zuwa ga Allah kai tsaye, illa bima bayyanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai da abin da annabi ya bayyana. Duk wayan mutum, duk iliminsa, in dai ba ta bayan manzon Allah ya bi ba, to ba yadda za a gane hanyar da za ta kai shi wurin Allah, ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya ja mu ta sunnansa, kai ka ce ya ja hannunmu gaba ɗaya, ce ku biyo ni in kai ku har wurin da Allah tabaraka wa ta'ala yake. Wannan to shi dan haka duk wanda ya saki karantarwa annabi ya tunanin zai je wurin Allah abadan, har abada, mutum ya riga ya kuskuren hanya. Ya fito ko? Ka gani li anna sha'na sunna wa in qalla fi shay'in min a'zamil umur. Fannasu, mutane gaba ɗayan su, la sabila lahum ila ma'rifati tariqi ila Allah, ba su da hanyar da za ta kai su zuwa wurin Allah, illa bima bayyanahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da abin da annabi ya bayyana. fa idza adala al-abdu anhu, duk ko yayin da bawa ko baiwa suka karkace akan abin da annabi ya karantar da su, walau kana fi shay'in yasirin, ko da a wani abu ne dan karami, ay takhawwafa ala nafsihi an yajurrahu ma adala bihi ila ma huwa a'zamu minhu. To mutum ya ji tsoro, mutum ya kamata ya ji tsoro wannan abin da yake gani dan karami da yasa ya karkace din nan, to zai ja shi zuwa ga wanda yafi wannan girma, daga kadan a fara har zuwa manya, hatta yuqi'ahu fi sharrin kabirin fi dunya wal akhirah. Ku jama maganan nan layi tana da gayatu ahammiya, har ya je jefa mutum akan abin da yake sharri ne gare shi a duniyarsa da lahirarsa. Adanallahu ajarana. Kun gani ga ibaran nan, fannasu la sabila lahum ila ma'rifati tariqi ila Allah
إلا بما بينه النبي صلى الله عليه وسلم فإذا عدل العبد عنه ولو كان في شيء يسير تخوف على نفسه أن يجره ما عدل به إلى ما هو أعظم منه حتى يوقعه في شر كبير في الدنيا والآخرة. kun gani ko ya fito ibara ce ga ta nan sahla amma khatira jiddan ga ta da sauki amma tana da hadari. Mutane ba su da yadda za a yi su je wurin Allah sai da ta hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Dan haka idan bawa ya kauce ma hanyar da annabi ya nuna masa, ko da akan wani dan abu ne da yake ganin karami ne shi, to ya ji ma kanshi tsoro wannan abun ya ja shi zuwa ga abun da ya fi wannan girma kuma. Bayan haka nan har ya wurga shi cikin sharri babba a nan duniya da lahira. An gane ko? ولهذا إذا نظر المرء في آثار السلف في تعظيم السنة dan haka ne idan mutum ya tsaya ya lura sosai ya ga maganganun magabata, hadisai na magabata wajen yadda suke girmama sunna, ra'a minhum quwwatan fi ittiba'is sunna, zaka ga suna da ƙarfi matuƙa wajen bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa khawfan min mukhalafatiha, da kuma tsoron saba ma wannan sunna, walau kana fi amrin qalilin, ko da kan wani al'amari ne dan kadan. fakanu la yahmaduna fi'lan ay la yakhruju bihi al-'abdu 'an sunan. Dan haka sun kasance suna tsoron mutum ya aikata wani aiki wanda yake fitar da mutane zuwa daga sunna. Duk wani aiki da zai fitar da mutum daga sunna sun kasance suna jin tsoron aikata shi. Wal athar, da hadisan manzon Allah, sunna da kuma gurabun abun nan ɗinsu. Fa imma an yakuna shar'an an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa imma an yakuna shay'an an ashabihi sallallahu radiyallahu anhu. Haka su kullum abin da suka ɗauka shine addini, ko dai ya zama sunna ne kai tsaye daga manzon Allah, ko sunna ne na sahabban manzon Allah, ko annabi ya aikata abu ko sahabban annabi sun aikata. Haka suke. Ya fito ko? Ga wani misali nan wanda zaka gani zai bada misali guda ɗaya wanda ke nuna ƙarfinsu wajen wannan. Wa fi ma'alimil iman, wannan littafi ne, ma'alimil iman sunan shi, Lid-Dabbagh fi tarjamati ay Bahluli ay al-Maliki rahimahullahu ta'ala. Littafi ne wanda Dabbagh ya rubuta shi, ana ce mai Dabbagh, wannan fi tarjamati ay ko Bahlul ay al-Maliki, Bahlul ko Buhlul al-Maliki. A cikin littafin ne aka yi magana, aka ce annahu lamma jalasa ala maq'adi darsihi fi masjidihi istada'a rajulan min ashabihi fasarrahu bi shay. Shi wannan Bahlul ne, aka ce lokacin da wata rana ya zauna akan majalisar karatunsa, ya zauna zai yi karatu ko zai karantar da mutane. A lokacin yana karantar da mutane a makarantarsa ko a cikin masallacinsa, sai aka ga ya kira wani mutum ya yi mai magana a kunni. Ai takallama fi udhnihi khufyatan, sai yayi magana da wani a kunne a ɓoye. Thumma sarafa sahibuhu thumma raja ilayhi ba'da burhatin wa huwa fi majlisi darsihi fasarrahu faqala alhamdulillah. Yau ana karatu sai kawai sai ya ga wannan ya kira wani ɗalibi ya yi masa magana a kunne, kuma ya amsa, ya tafi ya je ya gama ya dawo, ya ƙara zuwa shi ma ya yi masa magana a kunne, ya yi ma malam magana a kunne kenan ko? Sai malam ya ce alhamdulillah. Da ya ce alhamdulillahin nan sai ɗalibai suka tambaye shi, domin sun ga ya yi ma wani magana a kunne ba su ji me ya ce ba, shi ma ya dawo ya yi masa magana a kunne ba su ji abin da ya ce ba, amma yanzu sai suka ji ya ce alhamdulillah a waje. Sai ɗalibai ko suka tambaya, fasa alahu ashabuhu an sha'ani, suka tambaye suka ce malam lafiya, mun ga kayi magana a kunne, an dawo amma a kunne mun ji ka ce alhamdulillah. Faƙala, sai ya ce masu ga abin da ya faru ko ga gana ya haka. Ya ce inni lamma kharajtu min almasjidi, yayin da na fita ko ilal masjidi, yayin da na fito zuwa masallaci, sa'alani ahli hajatan min as-suqi, iyali na sun tambayi wani abu da suke bukata a so masu a kasuwa. Na? Ban ji ba? Ya ce sadda ya fito zai zo karatu ne, sai iyalinsa suka ce in an tashi daga karatu
in za ka dawo gida yau muna da buƙatar kaza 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 misali na rayuwarsu. To shi kuma sai ya gudun kada ya zo ya yi karatu kuma ya manta ya koma gida, kuma wannan buƙatar watakila masa buƙata ce mai tsanani, ba duk muna zan wannan ba. Gudun kada ya mance da ya zo wurin karatu sai ya kama rawaninsa, gefen rawaninsa sai ya kulle ƙasar rawani. Abin da ya sa ya kulle ƙasar rawanin nan ya tuna cewa in an tashi daga karatu akwai abin da yake bukata don kada ya manta. Kun gane? In zai je gida bai gaya ma kowa ba. To kuma sai ya kalli ɗalibai kuma su gan shi yau ya kulle rawani, za su yi tunani yana cikin sunna. Saboda ai wani ɗalibin yau in an yi karatun da shi zai tafi, daga nan in ya tafi ba zai dawo ba. In ya je shi ma sai kulla rawaninsa ya ce ya zauna gaban babban malami ya ga in an rawani in an yi ƙarshe kulla ƙasar ake. Kun gane? Ba muna maganar tabbatar da sunna ba ne? To shi ne sai ya aiki ɗalibinsa a wani babban malaminsu kuma a garin, sai ya tambaye shi ya ce je ya tambayo mai, ya mai raɗa cewa kulla rawanin nan akwai matsala a ciki, ko a cikin magabata akwai wanda ya taba zama da rawaninsa kulle, tunda bai son ya gaya ma su kuma ɗalibai dalilin da ya sa shi kuma ya kulla rawani. Ya gaya masa ce na da bukata a gida, na ruwansu da gida. Ku gane maganan nan. Shi ne ɗalibin ya je ya tambayo masa wancan malamin, ya ce masa malam ne ya kulle gefen rawaninsa, ya ce a cikin magabata akwai wanda ya taba zama da rawaninsa a kulle, kada ɗalibai su gani. Sai ya ce Abdullahi dan Umar ya yi haka nan. To shine sai ya ce alhamdulillah. Kaga ko wani ya ɗauka a matsayin cewa ko sunna ne, to akwai cikin magabata wanda yi, wanda kuma bai gane shi me yasa ya kulle ba, kaga ba sai ya san sirrinsa ba. Kun gane magana? Kulle farawani ya kulle kasan kawai, yana ji tsoron kada ya yi wani abu wasu su gani su je su kwaikwaya su ɗauka sunna ce kuma ya zama abin nan ɗinsa. Ya ɗan fito wataƙila. To shine nan ya ce shi ne dalilinsa. Saboda haka suka je suna da bukata, yani wasauhu ala hajatin min as-suqi, sun masa wasiyan in zai dawo ya so masu wata yar bukata su daga kasuwa. Fa qala fa qa'adtu tarfa al-amama, sai na kulle gefen rawani na. Falamma jalastu ala kursi darsi ra'aituhu, yayin da na zauna kan darasi na sai na ga wannan kullin. Ay ra'a tarfa al-amamati al-ma'qudi, yaga wannan inda ya kullan. Fakhashitu an akuna ahadathu fil islami hadathan, sai na ji tsoron na kirkiro wani abu a musulunci, kada wani ya gani ya dauka je aiki da shi. Fa arsaltu fulan ila fulan, sai na aiki wani zuwa ga wani, wa kana a'lamu minni bil athari, shi wanda aka aika ya fi ni sanin hadisai. Fa qala fa'alahu ibnu umar, yace dan umar ya taba yin haka. Fa hamidullah, wannan shi yasa na gode ma Allah cewa ba sabon abu bane, ko da wani ya gani ya tafi da shi. Abdullahi dan Umar ya taba kulliya, ya fito. Shine malam yace unzur nahnu naqul hadha amrun yasir, ka duba mu ko sai mu ce wannan abu ne mai sauki. Lakin hum kanu yajtahiduna fi taharri sunna, su suna kokari ne akan su daidai da sunna. la'anna man tahawana fil yasiri jarrahu ila al kathir, domin duk wanda ya rena dan karami to zai ja shi zuwa babba. ina ganin mu bari haka nan, naktabi bi hada, qaddara Allahu lana al baqa, sai mu dau sabon darasi. Ana ma ji ko? A wannan ko ba ji ma kun iya. Al-hadisu sadis wa thamanun ko? Waɗannan dai tambihul mu'minul awwah, da wannan na fada'ili la ilaha illallah, bi fadli la ilaha illallah. An ibn Zaid fi qawlihi ta'ala, na'am ban ji ba. عن ابن زيد في قوله تعالى له دعوة الحق. الله تبارك وتعالى kai ba za a je ba gaskiya
mata ba sa ji ko na makura musalla kawai ko to shi kenan ku bari haka nan ladan musalla kawai sai nan gama ruwa sai tafi kawai mu bashi sai gobe kaddar lawalan baka subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk اللهم يا ربي يا ارحم الراحمين يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقض ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أغننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.